إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد manyan malamanmu da suke halarci a wannan masallaci da dattawa da suke iya jin sautin mu da ma wala'alla mata daga cikin gidaje mutanen wannan anguwa ta mu ta Lammari na mana gaisuwa irin ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu yi wa'azi ko muhadara kamar bai kama da wa'azi ba ko za mu yi wa'azi akan abin da ya shafi ko maudu'in da muka sawa idan fai ta fashe ko me zai faru. Marfumul mukalafa kuma shine idan bai fashe ba to me zai faru. An dade ana gayyata ta na zo na magana akan fai din na a masallacin nan har ga Allah ni ne naki saboda ni ma abinda na sani akan fai din bai wuce na ce fai din ba to na gani ma da fai kawai na sani na zo na tara mutane ina ga kamar bancan saboda abun ai akwai wanda suke ciki akwai kuma wanda suke da iliminsa. Amma kafin mu fara akwai mutane na gayyace su musamman su halarci wannan karatu. Akwai Mujahid Manga Abba, in yana nan na so ya shigo cikin masallaci na ganin idanunsa saboda yana cikin shugabannin kungiya na Pi Network na Najeriya gaba daya. So in Mujahid jiya muna tare a gidana na kira shi tunda dan malam Manga ne nace zo ya same ni a gida. So mun dade da shi ina kwankwadan ilimi lokacin da nake tattara wannan wa'azi. Sannan shi ma malam Alhikima tunda an ce yana da hikima yutil hikimata man yasha'u wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kaseera wa ma yazakkaru illa ulul albab. Shi ma na san ba zai rasa abinda zai fada ba. Bil haqiqa bayan na amsa gayyatar na fara rubutu yau ga Mujahid Manga Abba ya iso. Bayan na amsa wannan gayyatar sai na ji labarin baffansa Malam Baba Abba yana harkan a Pi. Sai na ce to ai bayan Alhikiman a dauko Malam Baba Abba yazo ya zama mai taliki na biyu wala Allah za su fidda wani abinda ban fada a cikin wannan wazi ba. To sai na dauki nauyi ni in gayyaci Malam Baba Abba. To shine na dauki waya na kira shi sai ce min baya gari kuma ba zai zo ba har zuwa yau din nan, so ba zai yi a same shi a gun wazi ba. To sai ya bani Mujahid ya ce min ka kira danka, ban sani ba Sadiq na washi ma akwai wani gwanin fai din a gidana. So fai ta kewaye muta ta kowane fanni, shi ma gwani ne a harkan fai. To amma dai shi ban tuntube shi akan wannan wazin ba. Sannan akwai malamin da suka yi magana akan fai wanda ya fi mai tsayi shine Professor Mansur Isa Yalwa, arama kuma barista. Na san wala'ala tun da an sa a social media mutane da yawa sun ji. To na tsaya na saurari Malam Mansur Isa tun daga farko har ƙarshe, amma shi ya ce ne Pi ko kuma cryptocurrency a mahangar musulunci, sai ya tattauna halacci da haramcinsa, wanda wannan ma yana da muhimmanci, wanda ni ban dauki wannan bangaren ba. Tunda wani yayi a ina ga ya wadatar tunda na gamsu da tattaunawansa akan na maimaita ta. Sannan an ce min Professor Isa Ali Fantami, minista na sadarwa na Najeriya, ya yi magana akan Pi. To sai na shiga na nemi maganar tasa. To da na shiga neman sunansa da maganar da ya faɗa akan Pi, sai na ga bayani ne da aka tambayi Dr. Muhammad Abubakar Sani Birnin Kudu ya amsa. Sunan Isa Fantami ne, amma sai ya sa jawabin
shi malam birnin kudu, shi kuma tambaya aka masa akan wannan fai din da su abubuwan da suke faruwa, sai yayi amsa, ba daukan abun yayi tattauna ba, sai ya bada amsa akan abun. To sai na gaba wannan nake nema ba, duk da dai cewa shi ma in ka saurari wanda ya fi ka ilimi zaka karu da wani abu. To waɗannan, sannan kuma na ukun su wanda ya kamata na ambace su a babin cewa sun ba da guduma wajen yi wannan takardar shine shi Mujahid Manga Abba, wanda muna tare da shi a cikin masallaci. Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya ƙara musu basira. Abu na farko da nake so na yi a matsayin shimfiɗa ga wannan wa'azin shine a gane yanzu a duniya, ko shi malam birnin kudun ya faɗa, yanzu a duniya hanyar da tafi kowace saurin samun kudi cikin ruwan sanyi ba sai ka wahala ba, shine amfani da abu ka yada shi a intanet, duniya ta karba, abinda ake kira content creation. ka yi wani abu wanda in kasa duniya za ta so ta gani. To in kana da mabiya wanda suke kallon ka, in dai za a kunna data a ganka, to idan content din ya kai matsayin da za a karba, content din shine abin da kai, abin me yake cikin abin da kake fada ko kake yi, shine content, abin da ya kunsa ko abin da ya kunsa. In har yana da kyan da zai ja duniyar mutane su kalla, to yawan masu kallon sa yawan kudin ka. Bari in ba ku wani misali akan content creation. Dr. Ibrahim Umar Disina ya kaddari a dora Sunna TV akan Star Times da kuma ba Go TV ba, ɗayan DSTV. da ya je sai suka ce masa to za a dora wa'azozin da ake a Sunna TV a dora su, wanda suka biya kudi suke kallon Star Times da kuma DSTV su rinka kallo. Sai aka ce masa to za a biya kudi miliyan 130 da wani abu, wanda da malam DC nan da Sunna TV a lokacin basu da wannan kudin. Sai aka ce to ya ba da kadara wanda darajar sai kai wannan kudin kafin a dora. In aka dora, in tasha ba ta da masu kallo, to sun ci kudinsa. Na'am? An yi asara yau, arama an yi asara. In kuma Sunna TV ta zama ɗaya daga cikin tashoshin da aka fi kallo, musamman a Star Times, daga tasha ta 1 zuwa ta 10, to za a mayar masa kudinsa kuma za a biya Sunna TV kudi, domin ai ta kawo musu sanadin samun kudi. In dai tashar ka tana daga cikin 1 zuwa 10, wato abinda nake so akai a gane shine, in dai abu biya ake yi, to in ka hau ana ganin ka. In ba haka ba ya za su san mutum nawa ne suka hau tashar Sunna TV, mutane nawa ne suka hau tashar kida, mutane nawa ne suka kalli drama. Duk yawan wanda suka hau sun sani, yana nuna maka. Sai malam DC ne ya dauki takardun gidansa, ban san akwai wanda ya san gidan malam DC na nan, yawa ba na Nasarawa ba, na can yawa na hanyar Zongo ko hanyar Federal Locus bakin titi. Sai ya dauki takardun gidan, sai ka wanda na san wannan gidan ya fi waɗannan kudaden, beni ne babba da kayan alatu iri-iri. Sai je ba da wannan takardan gida, shi ya yadda in Sunna TV ba ta yi ba ya kama haya. minal mu'minina rijalun, so ya yadda kawai a sa ile Sunna TV na yadda. Da aka sa Sunna TV, sai ya zama a Lagos ne kadai ta zo na 10 wani abu, sai kuma inda ba sa kunna ta kwata-kwata. Amma a Abuja ita ce ta 4, a Kano ita ce ta 2, a Bauchi ita ce ta 1. Hakan nan ta yi, sai suka ce to wannan tashar ta kashe za a je da ita. Sai ce ai yanzu maganan kudin da za ku biya mu za mu yi. Suka ce ai shekaran farko da muka yi alkawari, ka san komai sai an yi agreement, an rubuta, an sa hannu, ba abu da ka. Suka ce alkawarin da muka yi da kai akan kai ne za ka biya mu gwada. To yanzu muna nan a gwaji, amma dai alfarman da za mu maka shine za mu kama maka katafaren gidan haya. Duk ma'aikacin Sunna TV da ya je Abuja sai ya sauka a wannan gidan, wanda kuma sun cika wannan alkawarin. To kuma in shekara ta kare sai a dawo masa da kudinsa, sai a fara tunanin kuma to nawa ya kamata a rinka bawa Sunna TV. To akan content ka gane kyan abu in za ka yi shi ka inganta shi, kamar yadda annabi ya faɗa a hadisi. Allah yana son bawa in zai yi abu ya inganta shi, ka yi shi mai kyau, excellent.
to da aka dauki wa'azozin da duk ake sa na malaminmu nan da aka dauka irin waɗannan da wanda aka yi da malam wani duk manyan malamin nan yawancin suna wazi ana dauka da kafofi da kemarori masu girma wanda muke gani suna da kyau da aka bawa Star Times wanda su headquarters su a South Africa take a Johannesburg sai suka ce duk wa'azin da kuke da shi gaba ɗaya ba wanda ya kensa ya cancanci mu dora a tashar mu, poor quality, daukan wa'azin bai yi ba, bai dauku ba. Amma Star Times sun da dama ta mu ce Najeriya ne da China suka hadu ake abin nan su sun dora haka, amma su can suka ce bai yi ba, saboda su idan suna da tasha 100 to in ka bar tasha ta 100 kana so ka ji ta 99 to volume din da yake ta 100 ita ce a ta 99 har na ƙarshe ba dama ka kaso wani ba ni a rage in an canza tasha to su ci gaban su ya wuce wannan. In ka sa a 5 duk tashoshin anan suke, to suna da mafi karancin kyan hoto a wajen dauka da za su sa a tashar su. So sai suka ce Sunna TV bata ci wannan ba, sai aka ce to ya za a yi, aka ce duk wa'azin da ake da su gaba ɗaya da ake so a dora a basu, za su je can South Africa, Afirka ta kudu kenan, su tace su gyara, su fidda iska, su gyara hoto, su daidaita malamai a yi tsari wanda in an sa za a gani. Sai aka tattara kasussuna na wa'azi da ake so a sa gaba daya, sai aka ba su, Allah ma sa su memory card suwa yanzu sun yi sauki, su flash drive wajen daukan sako yana da sauki wajen kaiwa, sai aka ba da wannan sakon sai aka kai South Africa, sai suka tace sannan suka fara sawa a cikin tashar su. Shi yasa su in sun sa wa'azi zai yi ka ga ya dade ba a canza ba, saboda suna tsoron in ya kare wanda suke da shi sai an kai wata kasa fa an gyara sannan a sa. To kaga hatta wa'azi da muke kenan har yanzu ci gaban mu bai kai mu dauki hoto ma a sa hoton a duniya a yada ba. Duk tashoshin watsa labarai nan da ake ta kushe su, irin su TikTok, irin su Instagram, irin su like suwaye, ka duba hotunan da suke ciki, kar ka yi tunanin wai batsa da ake gani a to ba abun alkhairi ne a ciki. Ka shiga gun ka sa Dr. Sani Rijiyar Lemo ka ga abin da kuma ka ji voice din Rijiyar Lemo da zai fito, ko ka sa Sheikh Rahiru Bauchi ka ji yanda muryan maganar da za ta fito a wa'azin Sheikh Dahiru Bauchi in ka neme shi a TikTok ta fi ka je gidan Sheikh Dahiru Bauchi ku yi magana da shi, saboda quality. To wannan shine content development, ka gyara abun ka yi kyau wanda kowa zai iya sauraron su a duniya. To in dai za a sa shi a internet to biyan ka za a yi, domin in yana da kyau za a kalla, kuma an fi son abu marar yawa akan mai yawa. Kaga wazi ko minti 30 awa ɗaya zai zauna ne ji maka wazin ture bai da wannan lokaci. Akwai dan Isra'ila, press wane ne na manta cikakken sunansa, yana yin wani abu bidiyo yake yi na minti 1 sai ya sake kullun zai sake na minti 1, yau ma ya sake. To in ya sake bidiyo na minti 1 nan, a cikin minti 1 sama da mutum miliyan 10 ne suke kallo a duniya, suna amfani da data su kalle shi. To sai YouTube take biyansa a kowane minti 1 da ya sake, kowane episode kenan ko da aka dauka na minti 1 da ya sake, ana biyansa sama da dala miliyan 100 kullum. Yana da jirgin sama, private jet, Concomdia na zamani, yana da pilot, ba pilot ɗaya ba 3 haka, sai su je su kama hotel su huta, shi kuma sai je yi bidiyo. Kuma na rantse da Allah da zai zo Beti zai yi bidiyo sun fi 100, saboda akwai abun tarihi na nuna duwatsun Beti na wasu sun fi shekara 200. Tarihi ya nuna kafin a kafa garin Misau akwai mutane a Beti. To irin wannan abu, don in Washington DC zaka nuna da wane ne, ai wannan sun sani, zaka nuna Bature Beni. Bana manta office din MSS a Kano, muna zuwa ko ni da tijo mai gadi sai ce ku kama mana CNN, sai muka ce masa baba kana jin turanci ne, ce bana ji, ai zan ga gini. Sai an kama CNN zai ga gini, kuma ya gaskiya ne, yace amma zai ga gini, yace fila malam zaka ga fila ta tashi kusan kilomita ba inda ta kauce, yace na son ganin wannan, shi dai ga fila ya ga gini. To kaga Bature ba za ka nuna masa wai America da Washington da Ingila da wannan ai sun sani. Yanzu me ake nema? Ƙauyuka, abun mamaki. Wannan dan Falastinun ya je yayi film a Majma'ul Bahraini inda kogi biyu suka hadu, wanda akwai maganarsa a suratul kafi ko. To da ya je gun yayi bidiyo tunda na minti da yake, kaga a wuri ɗaya zai iya minti in yayi 30 yana da abun da zai yana da abun sayarwa na wata ɗaya, wanda kowanne ya fi miliyan 100.
sai je nemi hotel mafi tsada ya kama ya kwanta aje masa jirginsa kafin ya tunani yanzu ina ya kamata na je na bidiyo. Na ga wasu sun tura masa akan ya zo tsakanin Tafawa Balewa da Warji da Yankari ya yi bidiyo akan marigayi Tafawa Balewa. Prime Minister Najeriya ne na farko, babu wani abu da aka ɗora intanet akan Tafawa Balewa har yanzu. Muna kallon hotunan mata a harkar mu ɗauki kyamara mai kyau a je a ɗauki abu ka yi abu akan Tafawa Balewa ka tura a intanet a gani a karɓa a saya a biya ka, wannan kaɗai ya kai ka ci da gidanku duk da tsadan shinkafa da masarar nan da ake yi. To we are not there. To wannan abun ana iya cin kuɗi ta harkan duk abin da ka kawo ko mutane suke bi. To da wannan zan fara an gane shimfidan. To duk abin da kai ya zama yana da mabiya, musamman wanda za su kashe kuɗinsu su sa data su kunna su kalla, to za a biya ka. To yanzu wanda ya kawo pi da wanda ya kawo cryptocurrency gaba daya, ko pi ta fashe ko kai kar ta fashe, tunda dai akwai masu yi, akwai masu bibiya, akwai wanda suke daukar lokaci suna kai shi yana samun kudi. Tasa ta fashe an fahimci wannan. Na faɗi wannan domin ana course ana karantarwa, ina ga har na kyauta akwai. In ka shiga internet za a koya maka content development din yaya ake, don ka iya, ba za ka yi abin da baka da ilimin sa ba. Yaya za aka in kai abu ka inganta shi, wannan wa'azin in an yi shi ya za a yi mu inganta shi mu sayar. Wasu anan suke cin abinci, kuma wa'azin nan sai a gutsura shi in mun yi awa daya to akwai episode 60 kullum na minti da yake sakewa, sai a ce mutum kaza, kuma shi ma yana gani, shi din yana iya ganin mutum ne suka kalle ni, so ba za ka cuce shi ba. Na technology ne, ka iya na iya, waye zai cuce wani? Ya technology keke da keke ne. An fahimci wannan? To idan ana so a gane bayani akan pi, sai an koma baya an yi magana akan cryptocurrency. Me crypto? Crypto shine CRYPTO, crypto. Kalman tana da a furtawa tana kama da ribzawa haka, sai ake jingina mata asara, amma ba haka take nufi ba. Kasu akwai kalmomin da inda ake furta su daban, ma'anan su kuma daban. Ma'anan crypto da turanci kuma kalman turanci ce. Ma'anan crypto da turanci shine abin da yake boye, invisible, unseen, hidden, abinda ba za ka gani da idonka ba, shine crypto. To currency kuma shine kudi, su naira, su dala, su pound sterling, su duk abinda ake kashe shi a madadin nasa ya kaza ka biya a karba yana da darajar wannan, to shine ake kiransa currency. To sai suke ce ayi cryptocurrency a duniya, ayi currency wanda ba a ganin sa. Maimakon Najeriya ta ce ita ce za ta na kayyade kudin naira ga darajar naira ga wane ne, saboda matsalin cryptocurrency hatta Najeriya Buhari ya yi lancin naira. Kafin da yi wa'azin nan mahida na samu wani mai naira na ce zo, kana da naira? Ya ce min ina da shi. Na ce nuna min. Ya nuna min yana da account na naira, kamar wallet ne. Idan ka je shagon da ake amfani da naira sai ka ce do you accept naira, kuna karban naira? To in kai ciniki maimakon a yi transfer na banki, wannan transfer da ake ya zama tsohon yayi. Kasan kuma transfer ma kafin a karbe ta, ko ATM wai a yadda za a dauki kati da a BBC ake bada labari, wai in ka je Ingila kati za ka sa ya turo maka kudi. Wani ya ce taɓa in ni na je na ringa tura, ba sani ba sai in akwai account ɗin naka sannan ya biya ka. ATM ka yanzu ya zama jiki, ko ba haka ba? Wanda bai boko ba ma, wanda bai makarantar boko ba ma yana ta'ammuli da shi. To masu tunanin cryptocurrency sai suka ce kasashen duniya suna takura tattalin arziki akan kudaden su, a ce dala, komi dala, me yasa dala? Sai suka ce ai kudin da ba a ganin sa mana, kuma in yana da saukin amfani mutane za su karba. Saboda mutane ana son sauki, me convenience. Yanzu in ni rabona da in shiga banki in cire kudi, wai in je counter, wai na rubuta check, na jira kashiya, wai ya biya ni. Na rantsa da Allah na manta yaushe last na je banki. Kwanaki na dauki check din na je banki, na ce ina fata dai ba ku canza ba. Suka ce ba su canza ba, na je na sake mai da shi na aje. Da kuma a jakata akwai check, a mota ta akwai check, a ina ne ka bar check, wai saboda ko cire kudi zai kama, ba ruwanka da check. In an yi albashi da wayan ka du zaka raba kudin. Dama fiye da rabi bashi ne, ka tura masu kudin
aka ce wai bashi ne da alifun da lamun dinsa da alif da lam saboda ya zama ma'arifa so bashi ne sananne yawa so wannan tsarin suke kalubalanta cewa me yasa za a takura mu akan dala da naira dole sai riyal sai wane ne a kauda su a koma yin kudin da ba a ganin su. Abinda ya fi shahara da wannan tsari na digital currency shi ake kira digital, duk abinda ake amfani da computer a samar da shi daga digit ko 1 2 3 4 ba su ne digit ba. Computer kuma ai yarenta shine figures, ba ta gane word ita. Duk in kaga computer kana typing da ita da word fassarawa take, amma yaren computer shine 1 2 3 zuwa 9 shine yarenta. In kai typing letter kace I am applying for kaza kaga wai yana fita a computer, canzawa yake baka wannan din. Amma ita ba da haka ta shigar ba, ita da 1 2 3 mai yiwa I am, mai yiwa 2 3 5 ne shine I am. To in an sa wannan sai wannan kuma ya fassara sai baka shi da turanci, to shine digital, abinda ake amfani da computer a samar da shi. To wannan su ne digital currency. A takaice kar bata lokaci akan cryptocurrency shine ma'anansa, saboda pi ɗaya ne daga cikin cryptocurrency. Tarihinsa, an fara yin cryptocurrency ne ta hanyar samar da bitcoin bit then coin coin. Bitcoin shine abu na farko da aka fara samarwa a harkan wannan abun, sannan an yi shi ne a shekara 2009 shekara kusan 10. An fara rigimar dai daga 2008 amma ta faru a 2009, shekara 13 da suka wuce kwata-kwata. Kaga maganar cryptocurrency sabon al'amari ne, abinda ake maganar shekara 13 ai bai dade ba. To amma lissafi ya nuna daga lokacin, daga 2009 zuwa March, watan 3 da ya wuce na 2022 din nan da muke ciki, akwai sama da cryptocurrency kala-kala sama da 9,000. Na ji lokacin da Malam Mansur ya yi magana wai akwai sama da 200, sama da 9,000 a binciken yau wanda ake amfani da su a duniya kala-kala, kowanne kuma yadda ake amfani da shi daban da ɗan uwansa. Na ga ɗaya daga cikinsu wanda ya burge ne, wasu sunansa dash. Na ce ni da zan yi dash ɗin nan zan yi, tun da dash kan ai shi ne karbi, ko ba haka ba, ma'anarsa da turanci kenan. Na ce wannan dash ɗin ni sunansa ya min kyau. To amma yaya ake yin sa, wani tsari za ka bi, ba shi muka zo yi ba. Domin da mujahid za a bayar da wannan wa'azin, to daga nan zuwa karfe 3 ba za a tashi ba, kuma rabi ba za su gane me yake magana kai ba. Aka ce yanzu haka a kasuwa akwai cryptocurrency wanda darajarsa ta kai dalan Amerika biliyan 1 wanda suke yawo a duniya. Yawan abin da yake yawo a hannun mutane na hanyar wannan kudi na cryptocurrency darajarsa ta kai dalan Amerika biliyan 1. $1 billion yana yawo a duniya. Sai aka ce yunkuri da aka fara yi na a ɗauke hankalin mutane daga kan naira amfani da takarda. Na san lokacin da sarkin Kano na 11, an ce ba a ce masa tsohon sarki, to sarkin Kano na 11 Sunusi ya ce za a yi cashless society a Najeriya. Mutane an damu so, ya za a ce cashless, ya za a ce ba kuɗi, to ya za mu yi. Hankali ya tashi, misau yanzu is cashless. Saboda dalilai da yawa, ya ce ya gano ana kashe rabin kudin wajen kula da kudin. In kana da miliyan 100 za ka yawo da ita daga Abuja kafin ta zo misau, za ka kashe mata miliyan 50 saboda tsaro, kar a kwace motoci da sef da wane ne a yi me wannan wahalalun. Sai ce a fara cashless Nigeria daga Lagos da Port Harcourt da Abuja, gari 3 aka fara. Daga baya suka gaba matsala wancan jirin, aka ce an mai da shi dun Najeriya gaba daya, komai ya zama cashless. Yanzu in zan tura alaramma da check, rubuta sunansa alaramma Mustapha Adamu, ya je karbi kudi a account dina, na sa hannu cewa a bashi, to ba zan iya bashi sama da 150 ba. Third party withdrawal is limited to 150,000 naira only. Ba dama in na bashi 200,000 ba za su biya shi ba.
saboda mai policy na cashless, saboda ai 150 kan in tana hannun alaramma tsakanin gidansa da shago da ina za ta bata, sai kai sa a tai sati. Saboda haka wannan ba kudi mai, amma da in na bashi, in har ina da kudin, in na ce a bashi miliyan 10 ma za a iya bashi. Sai suka takaita na kamfani ma, suka takaita na mutum, ko abinda za a iya bashi accounta. Wannan yana daga cikin cashless policy. In an baka kudi kadan ai kamar ba a baka bane. An fahimta? Idan kaga ka cire kudin da yafi 150, to kai ne mai accounting, ko kuma na kamfani ne kai signatory, kana cikin masu sa hannu a cire kudi. In ba haka ba zai yiwu ba. Amma in kudinka ne ba za a hana ka ba, amma duk kudin da ya haura 150 da aka baka, akwai cajin da banki za ta maka ta rike wa gwamnatin tarayya saboda ka fitar da kudi mai yawa. Tunda kudi mai yawan an hana, to duk kudin da ka fitar akwai cajin da za su yi. Na manta cajin, wanda wannan shi ma ba damuwar mu bace. To kokarin samar da, me yasa aka samar da kudin ma a karon farko? Shi ainihin currency da muke amfani, me yasa aka koma amfani da naira da kobo? Ai ainihin arziki kan ai azurfa ne, da zinari ne da azurfa, su ne asalin kudi ko? Sai aka ce to yanzu in kana da zinari, mukaddara zinarin nan ya kai naira 30,000 ko rubu dinar 1/4 ne ko? Kaga in ka hada shi zinarin ya fi 100,000. To tun da ya fi 100,000 in zan sai ashana, kuma ana amfani da zinari, to da ya za a yi a sai ashana? Tun da zinari ya fi 100,000, ashana ko mai yiwa ba tafi 1/nawa kasa a zinari sosai. Sai aka ce to a samar da wani abun musaya mana, wanda za a na amfani da shi, saboda ana sayin kananan abubuwa. Shi yasa har gobe kudin Najeriya daga naira ya fara zuwa kobo. Naira ce mafi girma, kobo kuma shine mafi karanta. Sai dai a ce naira 1000 kaza, amma daga naira ɗaya fara lissafin. To shi yasa aka samar da currency. To sai suke ga har yanzu wannan currency namu akwai abubuwa ƙanana, idan abun micro dan kankanin can kasa da ashana za a saya fa, za a iya saya da wannan naira? Ba za a iya saya ba. Sai aka ce to a yi digital currency mana, wanda kowane fraction, kowane karamin number da kake so ka yi amfani da shi za a iya samu. Shi yasa sai suka girgiro cryptocurrency. Yana ɗaya daga ciki. Yunkurin ya fara tun a 1980, kusan shekara 42 da suka wuce, da wani da ake kiransa David Mosum. Shi ya fara tunanin a daina amfani da kudade. Ya yi wani kamfani, sunan kamfanin nasa DigiCash, digital ya rage, DIGI sai cash, sai ya sawa kamfanin haka. To ka san bature su in sun yi abu, in ma ka dakata ka tsaya, wani zai zo ya dauka daga nan ya dora. Na karanta labarin kamfanin Coca-Cola. Kamfanin Coca-Cola da wani mutum ne mai suna Coca-Cola yake yin abu baki, sai ya je in ana taro a garinsu yana rabawa kyauta, bokiti in bokiti ya kare sai ya je gida ɗebo ya ci gaba da yana rabawa kamar zobo, amma kyauta yake bayarwa. To sai abun ya kama mutane, sai ake neman ni na mutumin nan ne, ya yau bai zo ba, har ya fara kawowa ana wawa. Sai aka sa kudi aka fara sayarwa, ya kace to kowane kofi sai ka dan bada wani abu. Sai mutumin ya mutu. Bayan ya mutu daga ba, sai jikokinsa suka ji labarin abinda kakansu yake, sai suka je suka tambaya to da me yake hadawa. Formulan da mutumin da yake amfani da shi a lokacin yayi Coca-Cola a America, har yanzu ita ake amfani da shi a duniya, kuma ba za su yadda ka sani ba. Shi yasa test din Coca-Cola duk ɗaya ne duk duniya. In ka sai Coca-Cola Azare a Rama, irinta ne na garin nan ma. Na je wani hotel a Saudi Arabia, na ce abinci, sai na ce a bani Pepsi, sai na ga famfo aka bude aka ɗiba min Pepsi din, na ce nan da gaske suke yi. A famfo Pepsi yake gudu. Sai a tambaye ka barrid a gairu barrid, mai sanyi kake so kuma da sanyi? In kana son mai sanyi su dauke kankara su jefa maka a ciki, sai a tara a baka. Saboda dura shi a kwalban ba wahala, mai yawa kuma yana kara masa tsada ma. To wannan dai muna magana akan kirkiro abu da wani ya zo ya dora akan inda ka tsaya, yana da muhimmanci a duk abin da ake so a ci nasara, saboda kai mai yawa wahalar kawai zaka sha, wanda za su zo su ji dadin daga baya suke. To ya girgiro abinda ya kira e-cash. Kamfanin nasa yana bada e-cash, wato electronic cash. Ya za a bada kudi ta hanyar aiki da kwamfuta. Daga bayansa ne
sai aka kirkiro bitcoin shine na farko gaba daya. Wani wanda sunansa da ake rubutawa sunansa Satoshi Nakamoto shi ya fara kirkiro bitcoin, amma wannan suna na Nakatoshin ana ga ba sunan gaske bane, kawai ana ɓadda kama ne, saboda daga wannan sunan ba za ka gano kasarsa ba. Sakatoshi wadan wani kasa ne ba za ka gane ba. Nakamoto su a suke sa Nakamoto yawa, ko Japan ko to haka dai za ka yi ta gesin, ko China ko Japan ko Rasha, to a don arisan dama aka sa sunan. Akwai da yawan da ba su yadda cewa haka ne asalin sunansa ba, amma da wannan suna ya fito ya kirkiro bitcoin. Shi bitcoin din wato an ce ba a san abubuwa da yawa a kansa ba, kuma wannan mutumin tun shekara ta 2010 ba wanda ya sake jin duriyarsa. Zai yi ya mutu, ko ya mutu saboda kad bitcoin ya lalace ba za a bayyana ba, saboda bature shi ya yadda da tsare kasuwanci tun da ya fara. To an ce dai ba a ji duriyarsa ba, yana nan ba shi da lafiya ne, ya mutu ne, ba a sani ba. Wannan sunan haka ne sunansa, ba haka bane ba a sani ba. Kaga ɗaya daga cikin matsalan cryptocurrency shine akwai uncertainty, akwai rashin tabbas haka yake, ka taba kiransa a waya ba wanda zai gaya maka wannan labarin. In kuma Nakatoshin a ina yake, Nakamutun ko ya mutu ba wanda ya sani. Shi da wasu yan uwansa suka hadu suka yi software. Bayyana software ma agun yan boko ne kada yake da sauki. Wayan nan yanzu abu biyu ne hada a cikinta. Akwai software a ciki wanda ba a ganin sa, akwai kuma hardware shine abinda nake rike da shi ne. Hardware wannan na wajen iya wayar da kake ganin yanzu, ta ina ake dora na'urar da za ta hada ka da Facebook ka aika wani sako, to wancan kuma software ne wanda a cikin wayar yake inbuilt aka yi shi, ko ba haka ba? Shi yasa yanzu an fara yin wayoyin da ma bitcoin din nan a cikinsa yake, is inbuilt. Ko a waya na haka ne, akwai da bitcoin ta zo a jikinta, ba sai ka yi downloading kasa ba, dama wayar tana da shi, kana shiga kawai ka hau mining. To amma dai har yau ban samu lokacin da na kunna shi ba ma, balle na ga ya yake, mai yiwa ko zan samu a gaba ban sani ba. To wannan software da suka yi ita aka yi ta amfani da shi wajen yin bitcoin. Me balu na bitcoin a yanzu? A yau da na duba, kowane bitcoin daya ya kai miliyan 8 da 337,918 da kobo 25 kowane bitcoin daya. Na yi tambaya na ce akwai wanda yake da shi a garin nan, aka ce min akwai wani yaro a lamari yana da guda biyu. Akwai dan uwansa ma da yana ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin masallacin nan, wansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma yanzu mutumin da yake da wannan kudaden kaga ba za ka faɗi sunansa ba. An ce min yana da guda biyu. Kuma bitcoin gaba ɗaya da aka sake a duniya, ko yawansu miliyan 20 miliyan wani abu ne, miliyan 21 miliyan 21 ne. So kaga duk duniya a ce tana fafutuka akan neman abinda ai an yi sa ma misaudin da ake da wanda yake da guda biyu. Haka ma kuma alamari zai yi ma ya zo wa'azin nan. Shi ana amfani da wani kimiyya da fasaha ne mai zurfi mai wahala. In an fara da waya dole sai an yi migrating zuwa computer desktop wanda yana bukatan wuta mai yawa, ban mu ma da wutar a Najeriya. Sannan yana kona abubuwa a lokacin da ake kokari a bitcoin, wanda wannan abin da yake kona yana fatso a cikin al'umma, zai iya cutar da mutane. Shi yasa gwamnatoci ba sa son sa, saboda yana kawo cutuwa. It's not environmental friendly. Da haka ake bitcoin. Amma duk da masifar sannan akwai wanda suke da shi. Na karanta a wani wuri cewa Alhaji Aliko Dangote ya samu kudi miliyoyi a bitcoin, ya yi kasuwar bitcoin. To halaccinsa da haramcinsa a doka ba alkur'ani ba. Haramcinsa da halaccinsa ya danganta ga ƙasa. Wata ƙasan sai ta hana ta ce kar a yi saboda illan abin da yake kawa, wata ƙasar kuma sai ta bari. Ƙasar Najeriya kan dama kafin a zo kansa ma an gama mining.
kafin a zo kansa ce za a masa doka. Ban mu da kokarin wajen yin doka da wuri don kare al'ummanmu, so ana yi a Najeriya. Ba a yi dokar ba, tunda doka ba ta ce a yi ko kar a yi ba, kaga muna cikin 'yan ba ruwanmu kenan, ko a yi ko kar a yi. To waɗannan abubuwan pi, wannan cryptocurrency nan shi ya tunzura mutane suka ce bari a yi pi. To me pi? Mun zo kan pi. Pi tana da kirari, masu mata kirari suka ce pi is not free money. Pi ba kyauta bane, ba wai gara basa, ba wai abun banza bane kawai da zaka diba kamar yadda mutane, ba arha bace yawa. Pi ba arha bace. Sannan suka ce pi is not quick money. Sannan pi ba amfani da ita a samu arziki nan take, yan nan take ta fashe a diba. Suka ce ba haka take ba. Pi yar haƙuri ce, kuma pi sai ka sa kuɗi ka samu pi. To pi ma kamar yadda muka yi bayanin a ɗaya ne daga cikin cryptocurrency, tunda ai kamar an yi kokari a gane me cryptocurrency da dalilin kawo shi. To pi ma ɗaya ce daga ciki, wanda na faɗi ɗaya, wata akwai wata mai suna dash, akwai wata mai Ibranian, suna da yawa barkatai, kusan 9,000 ba zai yi mu girga su ba. To amma sai suka ce project ne. In an ce project, aiki ne babba da suka ɗauko wa kansu. Babban hadafinsa abinda yake so ya cimma shine a samar da yadda za a rinka samun cryptocurrency ta hanyar mining, wanda kowa da kowa zai iya shiga yayi ba tare da an sha wahala ba kamar bitcoin wanda ya zama zai yi wahala ka samu ba. don bitcoin in kana so ma ba za ka samu ba, yana da wahala. sai suka ce to ai pi mana wanda kowa da kowa zai samu, kuma a sauƙaƙa hanyar yinsa. Shi yasa ake iya amfani da waya a same shi, ba sai ka hau wata kwamfuta ba, a wayar ka kaɗai ta isa ka yi mining ka samu, ka yi migrating ka kai shi wallet. Shi wurin ajiyan sunansa wallet kuma shine irin abin da ake sawa aljihun nan, yanzu yawanci ba amfani da shi. yan rarita ta zamani wanda za a bude a sa kudi a jera wannan a sa su yawa ga wallet wannan sunansa wallet in namiji ne yake rike da shi. Idan kuma mace ce take rike da wannan sunansa pos. Wannan ka yanzu har matan da ba su yi makaranta yanzu fosa na jefar da fosa na ne a abin nan. To jakar sa kudi ta maza da turanci sunansa wallet. To in mutum yayi mining kuma ma'anansa da turanci ko da Hausa shine haka. Shi yasa a hoto ma abinda suka sa wani ne aka sa ya dauki diga yana saran wani abu mai tauri, yana daukan diga yana buga, aka ce ga wani yana mining. Dan da haka ake mining. Kun tuna Chile miners, wasu wanda suka je suna ciro gold a ƙasa a Chile, sai ƙasa ta ribza da su, ta rufe da su kusan mutum 100 da wani abu. Sai ƙasan da ta ribza sai wani dutse ya je tare tsakanin mutanen, suna da dan abincin su, sai suka nada shugaba a cikin su, sai suke neman mafita. Sun fi wata 3 a cikin ƙasa. Abincin shugaban ne yake rabawa. In ya ga aran ma yana dama ya ce ba za ka sha ruwa ba sai gobe, sai ba wani. Yana duba lafiyar mutane da haka, har wani ya zo ya ji kamar akwai alaman mutane a wurin na ya faɗa. Shugaban ƙasar da ta zo ta zauna mace ce a lokacin, sai da aka fidda mutum na ƙarshe ta fi kwana 3 tana wurin. Ƙasar ne suka yi ta na'ura mai tsamo mutane, kuma mutum ɗaya za a iya ɗaukowa a lokaci ɗaya. To sai aka ce ya za a iya fidda su. Wani ya ce yin a Najeriya ne sai ce a fara fidda musulmi ko yan abin nan ɗinka ko yan arewa ko yan kudu, amma sun shugaban sai ce a fara fidda wanda ya fi galabaita, sun mallazi na ya lunahun, sai wanda ya bi shi, sai wanda ya bi shi. Shugaban sai ce ni kuma saboda kun sa ni shugaba ni za a fitar na ƙarshe, saboda ana cirewan ana barazanan zai iya ƙara rubzawa da sauran. Ya ce ba komi, inda wasu sun tsira mu mutu. Shugabanci. In kana son ka gane mining sosai ka kai googling Chile miner, zaka ga wahalan mining. And mining kuma is risky. Ko ba haka bane? To zaka iya haka baka samu ba. Zai yi kuma ka haka ka samu. Kuma mining akwai sa'a. Zai yi kai shekara da shekaru kana mining. Ba a mining din ne a nan kasan, amma masu zuwa Jos akwai mining communities a Plateau tun daga Tilden Fulani. Za ka fara ganin ramuka da aka yi tonon kuza a da ana neman kuzan.
yawa wajen tsakanin Bauchi da Toro akwai inda ake. Sannan amma in kana so ka ga mining wanda suka zuwa Sokoto, in ka bar Zamfara daga dutsen Kwatarkwashi arewa haka a garin Kwatarkwashi akwai inda ake mining community gaba ɗaya wurin miners ne. Jihar Zamfara tana da arzikin abubuwa ƙasa ana nema, amma wannan din an jingina shi da ta'addanci, an jingina shi da kashe yara, ana tono abin da yana shiga ruwa ya bata ruwa, mutane suna mutuwa, so an kori miners din gaba daya an hana saboda tsaron mutane. Kaga kamar yadda aka yi maganan mining din Bitcoin yana bata environment, to mining na gaske ma yana bata environment saboda yara sun mutu a Zamfara. An fahimci wannan kadiyar. So mining yana da wahala, kuma zai yi ka shekara kana mining baka samu abin kirki ba. Wani ya zo ya buga diga sau daya sai ta fashe, shikenan ya kai labari. To domin su samar da cryptocurrency ya yadu ya je hannun kowa, shi yasa suka girgiro pi. Me tarihin pi? An fara pi ne kwata-kwata a 2018, shekara ta 2018. Shekara nawa kenan yanzu? Shekara 4 kal. Yawa ya girbi COVID-19 da kadan. Akwai wasu masana masu zakakuranci, masu kokarin kirkiro abinda da babu, su ne suka girgiro a wata jami'a. Abinda suka girgiron sunansu blockchain and social computing. A yi amfani da kwamfuta a haɗa mutane, a tattauna, a duba, a gaya za a yi a magantu, a samu kudi. A wata jami'a mai zaman kanta, private university ce, wanda ake kiranta Stanford University a California a America. Shi yasa pi a zato mafi rinjaye pi na ƙasan America ne, ba China ba India ba. Don na ga wani yasa wai pi ku, saboda in an ce ku, Indians ne suka fi amfani da ku. Lokacin da aka rufe a social media na Twitter, an tuna wanda ya kuku, yau duk mun hau kuku saboda ina bin Nasiru Rufai kuma yana ku. Sai ya kirkiro wani a madadinsa, su suka ce sun yi respecting shugaban kasa, sun yadda da Buhari ne shugaban kasar Najeriya, saboda haka ku watsar da Twitter ku dawo ku. Kudin ta yi tashanta ita ma, to sai suke sa pi ku limited, sai suke ce shi nan pi. To jingina masa kudin nan kokarin dauke shi daga inda yake ne, saboda California America ne, kuma wanda suka kirkiro abun America suke. Mutane ne guda biyu, da mace da namiji. Shi namijin sunansa Nicholas Katkolis ko Kotkolis, sannan ita kuma macen Chindia Fan. Waɗannan biyu su ne suka fara lancin ɗin Pi network a duniya. Sannan ranar da suka yi lancin ɗin network na Pi a duniya gaba ɗaya shine ranar 14 ga watan 3 na shekara ta 2019 kusa da corona. Me yasa suka zaɓi ranar 14 ga watan 3? Saboda shine darajar pi a mathematical calculation, a lissafin yan mas. Duk wanda ya son tan da cosine, ya son tan, ya son pi, to pi darajansa balu na pi a mas shine 3.14. to in ka dauki 1414 ko ba haka ba, in ka dawo da shi baya ka mai da 3 a baya match shine darajar pi. Shi yasa suka kaddama ranar 14 ga watan 3 saboda su samu 3.14, saboda a rubuta date, musamman American style, su sai sun sa wata suke sa kwanan watan. Mu ne muke sa 24 sannan sai a sa 10 October, to su sai su sa 10 sai su sa 24 din a gaba, kwanan watan ne a tsakiya. Ana gani wannan ko a wayoyi. To sun zaɓi wannan ranar saboda ita ce ta dace da darajar pi a lissafi wanda aka sani. So pi tana iya mu'amala da lissafi, mathematical calculation tana iya alaka da shi, amma ba da mathematical calculation na pi ake mining din pi ba su da alaka. Kuma in ka zo maganan mining, shi kuma wata ci gaba ne ta daban, amma dai suna girmama wannan ranar. Ana ma kiranta pi day. Karka yi mamaki zuwa gaba za a fara maulidin pi ranar 14 ga watan 3 na kowane shekara, sai haɗu a sa, ban san wani kaya za a sa ba, ko jajaye ko bakage ko farare, mai yiwa ya danganta ga me ya faru. Yaya ake yi process na neman pi din nan? daga wayarka kake farawa. Neman shine ake kiransa mining, wato haka. Za ka fara haka
sannan karkasa fai gaba daya a duniya ya watsu ko ina kowa ya samu, ana kiransa techonomics. Kun san token? Token, T-O-K-E-N, token. Ina da token amma ban zo da shi ba. Wanda suke mu'amala da banki, na'am? Masu POS ma suna da token ko? To da yake ban yi mu'amala da POS ba. Amma a banki in kana internet banking, kana kuma mu'amala da kudi mai yawa, sai su ce to ba zai yi kai wannan mu'amalar da banki ba sai kana da token. Dan karamin abu ne haka bai fi yatsa ba. Token abinda yake shine in ka danna zai fi da namba guda 6. To in kai transaction din za a ce insert token number, ka sa number token he ka danna, number da ta fito sai kai sauri ka sa dan tana bacewa. In ta bace kuma ta bata har abada, sai dai ka danna wata ce za ta fito. Kuma in sau nawa ya kamata mu fada, sau miliyan za ka danna wata sabuwar namba za ta fito, kuma abin nan figo guda 6 ne. To in ka sa su sai yi transaction din ya tafi. Amfanin token shi ne ka rike shi ka kula da shi. In aka dauki token ɗinka aka je aka yi amfani da shi a internet aka dauki kudin ka laifinka ne. Shi yasa token ɗina yanzu ni kadai na san inda yake. Duk da cewa ma ba da kudin ai, in ka dauki token dina ma ban san dai me yasa bankin suka ce dole in zan yi internet banking din sai na token din sai na yi. Amma akwai hanyar da in ka bi kuma zai iya baka dama kana amfani da pin. To pin is more convenient than token, saboda bace wasa kuma in baka da sauri ma zaka danna kafin ka je ka sa din kuma ya bace sai ka sake danna wani sai ya sau 10 bai sa ɗaya ba. To amfani da techonomics, to daga wannan token din suka dauki suka kara masa nomics na economics, shine hanyar yada pi a duniya. To masu mining, masu yin pi sun kasu kashi biyu, ko kuma bari mu faɗi wannan kafin mu je can. A ɗaukan pi aje shi a cikin wallet, ko kuma mu ce kowane wata pi yana rage darajarsa, tana halbin me karuwa ne ko raguwa darajarsa tana raguwa kullum, saboda ya ƙara daraja, saboda in abu yana da sauki, in abu yana da arha za ka yi ciniki, so kullum ana halbin, ana rage masa kuɗi. Zai ɗauki kwana 5 kafin ka yi pi ɗaya. Yanzu in ka kunna wayar ka kace bismillah zan yi pi, to zai dauke ka kwana 5 in ka iya, kuma kana da jurewa da zaka iya, mai yiwa kuma zaka iya zuwa wani wuri ka caske, mai yiwa ya fi kwana 5. To kowace pi daya ana samunta ta hanyar gayyatar mutane su shiga, shine zan shiga type of mining. Wani irin kalan hanyoyi ake neman pi? Akwai wanda ake kiransu base miners, base na BASE, base na farko kenan, sabiquna alawwaluna, yan farko na pi, to su ana kiransu base miners, da su aka fara. Sannan kuma akwai wanda ake kiransu invitees. In akwai yaren da ake kiransu a pi mai yiwa na dauki abin da zai fi sauki wanda zan gane, wanda su kuma gayyatan su aka ce ku zo mu yi pi. Akwai wani irin ciniki da ake yi, sai a ce in kana yi ka je ka nemo mutum 10, in sun shiga kai din za a ƙara maka. Yawanci mutane suna cewa caca ce, yawa in ko wannan wayan ce sai a ce kai in ka saya, amma in ka nemo mutum 10 su ma suka zo suka saya, to kai ma ka samu kuɗi kaza, sai ka wannan wayar tawa ai tana kaza, to ana tallin pi ta wannan hanyar. To wanda suka shiga pi ta wannan hanyar su ana kiransu invitees, gayyato su akai, wani dan pi ne ya kira ka. Akwai wanda kuma shi da kansa ya tsiri pi ya fara da kansa, base miner. Akwai wanda suka fara da farko, akwai wanda suka biyo baya. Su ana claim neman pi din su, claim din ana kiransa transferable balance, nawa na samu. In kai dan farko ne, original ne, kai dan base ne. Idan kuma wani ne ya gayyace ka, kai kuma naka aka kiransa unverifiable balance. Haka ne Mujahid? Kai naka balance din da zaka rinka gani na pi ana kiransa unverifiable, wato abinda ba a tantance shi ba, a tabbatar da shi ba, saboda wani ne ya gayyace ka.
wancan kuma wanda dama shi ya kirkira da kansa ya fara, ba wani ne ya gaya masa ana fai ka fara ba, zo nuna maka sai ka jona shi ya fara, ba wani ne ya gayyace ka ba. To naka kai kuma ana kiransa transferable balance. Kun san balance yana da amfani a harkar kuɗi. Balance shine abin da za a gani me kake da shi. Wannan ma mu bar shi anan. For base miners, duk wanda yake base mining original kenan, wanda ya fara da kansa, an fahimci wannan, yana bukatan wani abin da ake kira KYC. KYC kuma ai ana yi a banki, ba wai fai ne kare suka kawo ba. KYC shine know your customer. No, KNOW ko na no na ka sani, sai yiwa shine y din, sai C customer. To kowane dan fai in kai dan base ne na original dan fai ne, to kana bukatan kai KYC. In kai KYC ne kadai zaka iya migrating fai dinka ya shiga wallet. In baka yi KYC ba za ka iya yi ba. An yadda da kai. Me amfanin KYC? Yanzu ni anguwarmu, original anguwarmu a Misau, ni dan kofar yamma ne. Kofar yamma, lungun Baba Zayyon nan. To daga gidan Baba Zayyo har ka fita man fawari karshen, har ka je abin nan rijiyar kofar sarkin kasuwa, ba gidan da ban sani ba, gidan da ban taba shiga ba. To amma yanzu ya kaje kofar yamma kana neman gidan Khalil, ta yi wahala kawai za ka sha. Tunzu sai dai a ce maka wanda da ya zauna, to shi ne amfanin know your customer. Hin ce da ni dan wuri kaza ne, amma yanzu na koma can wajen gidan marayu. Amma ya kusa da gidan marayu kaje kace kana neman gidan Khalil Abdullahi, yana da sauki ka samu wanda ba a kofar yamma ba. To barin wuri shi yasa ake KYC, kamar hanya ne na profiling mutane, kai updating information ɗinka da wanda kake mu'amala da shi. Yawanci bankuna suna yin KYC, know your customer. Kada da kana Misau ka koma Bauchi ba sani ba, ana ta sa maka address din Misau. An gane KYC? Za mu na ambatan KYC din nan sosai. To kana bukatan KYC kafin ka iya migrating. Migration kuma shine jan file dinka ya shiga cikin wallet dinka, kana ganin balance dinsa. Yanda balance din file yake duje a nuna min, nace a nuna min file, ina so in gani. In kana da file uku zai rubuta 3 wannan da aka sani na 1 2 3 zai rubuta, sai a sa alaman file, shine da kana da file uku. In kana da 100 sai a sa 100, sai a sa alaman file, shine da in ka sai abu na file biyu sai ya baka bala saura 8, kamar yadda ka ga naira. Haka ake mu'amala da shi. To daukansa daga a wayarka ka tura shi ya shiga wallet ɗinka don ka iya kashe shi, shi ake kira migration. Sai a ce an yi migrating ɗin file zuwa cikin wallet. To daga cikin wallet ne zaka iya kashewa, amma ba wanda zai iya kashe file ɗinsa sai wanda ya KYC, sai wanda aka masa know your customer. Ya ake know your customer din? Ko kuma bari in ce machine ne take zaben wanda za a musu, automated selection. Ba wani ne zai ce na zabi wane muna da alaka da shi, wane ma dan gomu ne a sashi, a machine ne yake zaba cikin yan file, sai ya zabi wanda za a musu KYC. In an musu KYC kuma shine za su iya sayan abu da file din su. Ban san wannan abun ko sake jaddadawa ne. Yawa. To har zuwa December watan 12 na 2021 bara kenan, har yanzu bai kai shekara ba kenan ko, tunda ba mu zo December ba amma muna kusa. Akwai mutum miliyan 35 wanda suke amfani da pi a duniya gaba daya. Mutum miliyan 35 active wanda suke ana hada-hada, ba wanda ya hau yana jiran ta fashe ba, a wanda yana ciniki ya saya ya biya da pi, a ya canjin sai ragu ya kara ya sake mining ya dora, mutum miliyan 35. Amma daga 2021 December zuwa yanzu da muke wazi ba su tura update ba. Mai yiwa December su tura, tunda wancan ma December aka yi. Amma ba zai yi sun karu, zai yi kuma sun ragu, tunda yi mutum ya fita ai minus shi. Duk wanda ya hau ko ya fita ko ya yi me sun sani, suna ganin ka. Kana hawa an san ka hau. To amma fa matsalar inda gizo yake sakar shine har a yanzu nan da muke magana mutum miliyan 3 ne kadai, miliyan 3 aka yi wa KYC a duniya gaba daya.
a cikin mutum 35 da suke active minus wanda suna kan pi mutum miliyan 3 ne kadai aka yi wa KYC suke da KYC wanda su an san su an musu rijista sun cika agreement an yadda da su za su iya saya za su iya sayarwa ta hanyar pi mutum miliyan 3 ne kuma akwai daya a Misau akalla suna da yawa ko? ok sun kai nawa? a bani namba ok to za su kai 30? za ku a biyar ya yi kaɗan to mu kaddara ma to mu dauki 20 in an ce akwai 20 a Misau abinda duk duniya miliyan 3 ne ai kaga mun yi an shiga fai kuma na fahimci cewa akwai bukatar ai wannan wazin ashe don ban san wannan ba to wanda suka yi a duniya gaba daya wanda kuma bai KYC ba zai iya amfani da fai dinsa ba zai yi amfani da shi ba kuma zaben wanda zai yin mashin ne yake yi kuma akwai abin da ake biyo wajen zaben wanda za a yi wa KYC in kana da fai da yawa ba za su maka ba sai a bar mai 100 sai yawa mai 10 saboda mai 10 ai ba zai iya sayan abu da yawa ba restriction ne duk abun kasuwan da aka ce ba za a masa ka'idar tare yawan amfani da shi ba ai ba zai taba yin daraja ba kuma su niyan masu fai din nan shine fai ta dawo kamar kudi a rinka kashe ta malam Yusuf har guduma masallacin zaka bayar sai ka ce ka bada fai guda shikenan ya sa sai ya biya kudin wuta shine niyan su kuma da gaske suke yi Pi network yana da wasu siffofi akwai agreement da yawa da ake signing kun san agreement din mu'amala da banki in za a maka ATM in kaga agreement din da ake signing ba wanda ya taba karanta na taba karanta sai da na dauki sati guda ɗaya ban gama karanta leaflet na agreement din bani POS ba me sunan katin ATM ko baka taba ganin rubutun ba wani mai yawa kanana yau sa hannu kawai ake yi to kaga in ka sa hannu kuma kayanka ka ba da abin shi yasa in sun zo sun dauki kudinka baka isa ka ce me yasa ba akwai wani aboki na da yar uwarsa ta yi gado sai ta bashi kudinta sai ya sa a cikin account ɗinsa sai ATM ɗinsa ya kare bai je ya canza ba kuma baya amfani da account wai aje mata ba wanda zai taba sai wani je shiga cikin account ne aka turo masa aka ce danna daya in yana son a masa kaza sai danna sai mutumin ya kwashe kudin gaba daya sama da naira 300 da wani abu sai da matan ta nemi kudi ya je ga balance din sa saura naira 20 sai suka ce ai malam a turo maka nan ba ka danna ai ba karamar yarda da agreement bane ai ya ci kudin ka da ni ya dauka ma muka je don waye je dan lauya kuma na sa bagagen kaya ma wai don kole dan taimaka musu suka ce ina barista ai yaje nemi kudi ya biya mata kawai amma zai iya kai kotu kara banki zai iya kai kotu kara kotu amma dai in ya kai karan yanzu daga kafin a bamu izini a turo lauya banki suna da lauyin da za su musu wannan shari'an kuma suna da dalilin da za su kare don suna tura maka kana sa hannu kuma akwai evidence cewa ka danna to kaga mu'amala da wayoyi da muke yi da abin nan akwai bukatan mu zama very careful mu kula saboda kar mu jefa kanmu ko yan uwa a cikin garare. Thank you for saying garare. So wannan file din tana da agreement naga wasun su duk abin da za a iya file sai an yi agreement da kai sai ka yadda ka shiga da kanka kaga malam ba tilas la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min al-gayy wa man yakfuru bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa to tunda sai ka yadda ka amince ka sa hannu kaga ba maganan a ce an sa wani dole ba dole a ciki kuma suna da dokokin su wasu su zan fada daga ƙarshe suna sa wannan dokokin saboda tabbatar ana bin dokan da suka sa yana daukan kwana 14 kafin pi daya a dauke ta a sa ta a cikin wallet wanda daga nan ne za a iya ciniki da ita ko an maka KYC sai ta kwana 14 ana kiran lokacin maturity period dole kuma he ka signing agreement cewa ba za ka yi amfani da pi ka sai wani digital currency ba amfani da pi ka sai bitcoin misali doka ne sun hana
ba zai yiwu ba za su ma bar network din ya baka dama kai ba, domin dama sun ce maka karkai. Ka san a Najeriya kan za a yi yau mu duk wani abin da wai aka sa hannu al'aiman malam ba ma daukan sa a bakin komai. Yau wai don mutum wai kun yi alkawari wai an rubuta an yi mai wai an yi alkawari mai kar ka dauka kawai ba ku yi ba. Rashin rike wannan alkawari al'ugdatu allati bainana wa bainan nas allati bainana wa bainal yana ɗaya daga cikin matsalar mu, yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo matsaloli a auren mu. Aure yanzu da Allah ba alkawari bane, misak Allah ya kira shi wa qad akazna minkum misakan galizan fa misak din ma